Allahumma salli ala sayyidina abban sayyada sa ahalinsa sa sahabban nan da muke bida tabi'una shehu tijjani shehu ibrahim shehu ahmad yarwa tabi'i ne tunani da raina shi ne nazarina shi ne rayuwana shi ne nutsuwana kwanciyar hankalina yaya tuna shiga da fitar numfashi duka naka ne ya sayyadi ya muradi ya siradi ya mahadi ya muhammadi annabi dadi ya madani komai nashi daidai shi ne yake daidai annabi ya fi haka iyayensa sun fi haka ƴaƴansa sun fi haka jikokinsa sun fi haka sahabansa sun fi haka masoyansa sun fi haka annabi ne shi kaɗai ya fi komai zan faɗa da maimai ƙaunarsa sai mai rabo ta kai mai ya samu komai ya kyala komai to wa za mu san mai ya zo mu je mai yabo mu kai mai duk rabo da kakan shi kasa bai da komai komai da komai annabi ne wai in banda Allah shin wane ne yake sama da shi in babu annabi a musuluncin waiwa muke da shi Allahu dai in ka raba shi da annabi kai rashi wallahi du halittar da ta raina annabi Allahu ka raina haka ne wayo annabi na tuba ban iya komai ba ban sare makiya ba ƙarfin bai kai ba ban so a zuci ba a raina ban so ba iko na bai kai ba ya shugaba ka bani karfi wanda zan hukunta mai ja da darajar naka ne dukkanin daraja duka naka ne a koda yaushe a zamani na wai sai na
yi kuka na rasa ma ta yaya zan ganar mu so shi duka. Da duniyar ga da lahira ta zauna da lafiyarka kamar zan yi hauka, zuciya ta yi ta duka. Ina ma in ma ka so ka bar masu sansa da shi. Zaman ka lafiya ya fi zaman ka ɗan sarki. Ina yanzu za ka gane. Ceton ka nake so, kyautar ka nake so, taimakon ka nake so, yardar ka nake so, albarkar ka nake so, ziyarar ka ni na fi so. Suleiman Abdullah banda komai banda kowa, zan fi so a ce ni naka ne, ni naka ne.